shigo wata da wadda ba duhu ba haske nan kamar Jibrilu ka dai magariya ka take kada shi fadar Allah wannan ka kauya narke mala'iku ba adade kamar su baya ka tace abin hawa da rabu ba anan yaji ma girma a waka ta ci a yanke da ka tsaya nan yancin su gayyace ka kamike kaga mulkin Allah kaga ikon Allah kaga buwayar Allah kaga izzar Allah kaga kudirar Allah kaga iradar Allah kaga sirrin Allah mai gida in ba kai ba waye ce ku wallahi rabbuna bayyo ba mai gida in ba kai ba wala ba da rabbuna da takalman sa da tuba ko da yawa mai gida in ba kai ba wa ila bu ya betar ya je sama ba kai ba mai gida in ba shi ga dai da isa da daukakar da kai har ya ta fadar shugaba annabawa ba ce da ya tsara manzannin da kansu ban cire kai ba babu wanda ya gaishe wanda na da dawansa ya zai ga tal'ambiya kamar manzanni cikin su kai daga Allah mai da na fita Allah ta ce da ruhi kana rabu ba mutum jayayya ya kusanta da Allah ina kuma ya kusance shi wai kana fata dalla anan yayi mai wayan abin da dai mai wahayi habibu nasirullah ya kusanta da Allah ina kuma ya kusance shi wai kana fata dalla anan yayi mai wayan abin da dai mai wahayi habibu nasirullah ya mai hasatan ilimi sanan ya nuna masa sirrikansa ya kai hulla ya tabbatar mai matsayi da daukakar darajar sa gare shi sarki Allah baka da kama kusancinsa shi da Allah sarkinsa babu kowa tsakiya kamar manzanni cikin su kai daga Allah mai da na fita Allah ta ce da ruhi ka da rabu ba batun jayayya babu da sauran maitiya ke doka ga su canye zama babu da mu je tarakin rabu haukata mai dokaka saman su ma fa take kada shugaban tu sarki ina gudan tsarkaka daga san mai